ce da na biyo ki tsaya ki ji me zan ga yanzu. Haba malam, na faɗa maka cewa ni matar aure ce. Gaskiya baki min kala da mata aure ba saboda zuciyata ba ta yarda da cewa ke mata aure ba ce. Malam har yanzu ina kan bakana ina kuma ƙara jaddada maka cewa ni fa matar aure ce. Ni zuciyata ba ta yarda da cewa ke mata aure ba ce. To shikenan, yanzu ya kake so ai? Kawai gidanku nake so ki gaya min ko kuma ki ban nan ban mai. Gaskiya ni ba zan baka nan ba. Amma in dai kana son in gaya maka gidanku sai in da faɗa maka. Idan ka bi nan sai kai nan. Akwai wani gida nan? Na gane. Na gane gida. In dai nayi nan wannan gidan da yake kallon nan din nan. Nan ne gidanmu. To insha Allah zaki ga nan ba da jimawa ba. Allah ko ya bada sa'a. Nagode. Kamar kar in fita wallahi ko ni kamar kar ka fita daɗi nake ji ba amma dai ba za ka daɗe ba ko a ba dan daɗe to shikenan a ban ma gaya maka ba da na je unguwa wani ya tare ni what ni na sani sa'ar na ka tsaya ka tuma na ka tsaya an fara baka labarin abin da ya faru. A ina yake? Ka tsaya manna, ka tsaya ka ji manna, tsaya an gaya maka. Mata na? Tsaya ka ji. Ina jinki. Na ce mashi ni matar aure ne ya ki ci. Wai in bashi namban wayata, na ce mashi ni ba zan baka namban wayata ba. Yanzu ni tambayin da nake son tambaye ki a ina yake? A ina yake? Ba na son bata lokaci. Tsaya kar ka damu ya ce na nan zuwa ya na mai kwatancen gidan mu ya ce zai zo. To shikenan. A ni na san waye mijina. Shikenan. Salamu alaikum. Kai ka san me? A'a. Ina ji shi ne saboda tabbas wannan muryar shi ne. Salamu alaikum. Da ya ci uban shi koyo. Ya za a yi? Ki mai sallama ki ce shi. Salamu alaikum. Aminu wa alaikas salam. Shigo. A'a, kai ni dawa? San da zuwa barin kawo mana tabarma ko? ‘Yan sanda ne kwartsa za su kama ko sake za su damke ‘yan sanda. Gaskiya kin iya karrama. Kin ƙara burge ni ba kin ƙara shiga raina. Ko? Wallahi. Na gode. Bismillah. Ban iyawa ko da kakanni. Ka dai zauna kawai. Zauna kawai ba sai na cire takalmi. Ai ka san ku gayu ba ku san cire takalmi. Kin san rayuwar ne sai da dan guzuri. Wai na dan so da guzuri ne saboda abin da ba zai dan gagara ba. Bani na siyo mana saboda in mun zauna mu dan taba. Allah sarki. Kin san ni fa tun lokacin da na gankin nan naji ina son ki sosai a cikin raina. Allah sarki. Naga babu yarinya da ta dace da ni in baki ba. Kuma ni kin san ni ba dan packaging bane, ni ba na package. Kawai shi yasa na siyo wannan saboda ba wani ƙarya tsakani na da ke. To karka da barin jin dan samu na plate kaga zai dan fure dadin sha. A'a ya haka? Na dauka ko a ledan ma za mu taba. To shikenan ina na. Na gode ko? A'a ai hakan ma ilimi ne. Bari in zo. To ba wani abu. Bacci ma ana iya yin shi ma ba tare da madalla. Yawwa. Kuma daga ganin kankanan nan za ta yi ruwa sosai. Yanzu kin san menene? Wanne ne ya fi birge ki a cikin wani? Duka ma ya birge ni ai daga wurin kai fito. To yanzu ni ya kamata in fara baki ko kuma ke ya kamata ki fara bani? A'a, wani irin ka zo gidana kuma ka wahala? Kulle idan ka sha mamaki. A wai abin har ya kai ga kulle ido? Kulle idan ka. Masha Allah. Kin yi ba? Shi yasa tun ranar da na ganki kin shiga ina. Karka da maka kulle idan ka ni zan baka komai a gidan nan. Ai na rufe. Masha Allah, ka rufe? Sosai. Karfa ka bude. Ba zan taba budewa ba. Karfa ka bude. Ai sai kin bani izinin bude. Zan bude. Yawwa, karka bude. Ina. Irin wannan kayan halat ta ina zan iya bude ido na ai ba zan iya ba har abada.
suka taɓa ni. To ka buɗe. What? Ina da miji baka ce ƙarya ne? To wannan shine mijina. Kaga yanzu mijina sai ya shayar da kai lemun zaki. Ofisa, da ya gaji. Ba za mu yaki da kai ba ofisa. Ni duk iskancin da nake, duk bala'i da nake, wai yau a ce wai har gidana ya raka su. Da ka ci ubanka, sai na kashe ka. ofisa, a yaku. Sai na rikirkita ka. Ni. A bige ni a sha lemu. Waye ka wannan abu shi ya kawo ko? Shi ya kawo. A bige ni a sha lemu na. Kaga wannan gemun sai na bare maka ita. What? Sai na ci ubanka. Wallahi sai na ci ubanka. Na gode mijina. Dalili ne. Ta gaya ma ina da mata. Ta gaya ma ita matan aure. Kai! Dan sanda ina kama ka kana. Likimashi! Me dan mai? Ka likimashi. Yawa mijina. Wai ala! Sai ka ci ubanka yau. Sha ka ji sanyi mijina, sha ka ji sanyi. Yawwa. Wai ala! Ofisa ba zan ƙara ba daga yau. Sai ka ci ubanka. Ni zan bar garin nan. Kai haƙuri ofisa. Da ya Wallahi fiye sai ka maka. ci ubanka. Sai na kashe ka. Mijina mike ne. Ofisa. Me ya kawo ka gidan nan? Ofisa yi ofisa. Me ya kawo ka gidan nan? Ƙara kwana. Ya Allah ofisa. Ta gaya ma ita matan aure ne? Ta gaya mun. Dan ubanka me ya kawo ka gidana? Tausayi ofisa, tausayi. Ina dan sanda na yi bala'i a kasashe daban-daban. Na sani. Amma yau sai gashi a karan banza wani dan iska wai zai zo gidana. Ran ɗan kama na kalla ran. Tsuguna. Na kalla. Tsuguna. Ya haƙuri. Me dan magani? Ka yafe mu. Ina zuwa. Na shiga.